ta masoya, Zubairu Zubi ya zama ango, Farida ta zama amarya. Ni na sani lokaci in ya zo ma dole kayo aure. Dole ne Eminence rufe waka yau ta masoya, Zubairu Zubi ya zama ango, Farida ta zama amarya. Ni na sani lokaci in ya zo ma dole kayo aure. Ya bismillah sarki Allah wanda ke bada kyauta. Kai ka kage halitta a duniya maza har mata. Ka bani iko in rero wakar aure na sarauta. Zubairu yau ya zamto ango, dole a yi masa barka. Dole ne Eminence rufe waka yau ta masoya, Zubairu Zubi ya zama ango, Farida ta zama amarya. Ni na sani lokaci in ya zo ma dole kayo aure. Gaisuwa ga abokai dangi duk suna ta yabawa. Aure akai na soyayya dole yau ku yo takawa. Dole za ku ci ribar aure in ku kai daurewa. In kun ci ribar noma zubar sai ka fito zakka. Dole ne Eminence rufe waka yau ta masoya, Zubairu Zubi ya zama ango, Farida ta zama amarya. Ni na sani lokaci in ya zo ma dole kayo aure. Shawara zan miko gun ango har da amarya. Zubairu nauyi ya hau kanka a yau kayo ganewa. Komai tayo a gare ka Zubairu sai ka zam yafewa. Da na sani duniya komai yana zuwa ya wucewa. Kasuwa in kaje don Allah riko mata kaza. Dole ne Eminence rufe waka yau ta masoya, Zubairu Zubi ya zama ango, Farida ta zama amarya. Ni na sani lokaci in ya zo ma dole kayo aure. Matsayi yau ka samu tun da ka zarta abokai. Masu yin kushe kan auren kusu sun zamto jakai. Zama na gaskiya da amana to a yau shi za ka yi. Yahuza ne ni yam nazari nake ta yin wakar ka. Dole ne Eminence rufe waka yau ta masoya, Zubairu Zubi ya zama ango, Farida ta zama amarya. Ni na sani lokaci in ya zo ma dole kayo aure. Buɗe kunne sosai Farida karkiyar da kawaye. Dukkanin hudu ba ta iyaye karkiyar da su janye. Abinda za ki rike shi ne hudu ba ta iyaye. Gaisuwa ga iyaye dangi na ga duk sun sauka. Dole ne Eminence rufe waka yau ta masoya, Zubairu Zubi ya zama ango, Farida ta zama amarya. Ni na sani lokaci in ya zo ma dole kayo aure. Uba na ango Alhaji Nusa muna ta yabawa. Wanga nauyi da ke bisa kankana ga kai saukewa. Wata ango Fatima dole gare ki in yi dukawa. Nauyin da ke bisa kan kyayo na ga kin saukewa. Dole ne Eminence rufe waka yau ta masoya, Zubairu Zubi ya zama ango, Farida ta zama amarya. Ni na sani lokaci in ya zo ma dole kayo aure. Kuna tare da Yahuza yam nazari. Dan neman ƙarin bayani za ku iya tuntubar mu a lambar waya kamar haka: 081 05 54 63 75 ko kuma 081 49 59 14 50. Dole ne Eminence rufe waka yau ta masoya, Zubairu Zubi ya zama ango, Farida ta zama amarya. Ni na sani lokaci in ya zo ma dole kayo aure. Alhaji Usman Hanaushi ma yana ta yabawa. Alhaji Ali Dan Kura shi ma yana ta yabawa. Alhaji Ibrahim Gajere shi ma yana ta yabawa. Margariya Khadija Allah sarki sanni mama. Rafana ya kai rama kabarin kidan manzo. Dole ne Eminence rufe waka yau ta masoya, Zubairu Zubi ya zama ango, Farida ta zama amarya. Ni na sani lokaci in ya zo ma dole kayo aure. Hajiya Sa'adatu tabbas na ga tana ta yabawa. Hajiya Rabi ai ita mana ga tana ta yabawa. Yayan nin ango mazaje dole in gaisarwa. Alhaji Kabiru Police shi ma yana ta yabawa. Alhaji Yusuf shi
ma na ga yana ta yabawa Alhaji Rabilu Alaran ma yana ta yabawa Anti Saudat ta zo dai ita ma tana ta yabawa Anti Zainab ta zo dai ita ma tana ta yabawa Anti Karima dai ta zo ita ma tana ta yabawa Anti Suwaiba ga ita ma ta zo tana ta yabawa Anti Marwa ga ita ma ta zo tana ta yabawa Kanne na ango ai dam nazar dole zan gaida ko Murtala bodin shi mata bas yana ta yabawa Shamsu Jamila Zuwaira duk na ga suna ta yabawa Uban amarya baba ware dole zan gaida ka Ga uwa ta amarya mama Hafsat sannu mama Alhaji Habibu din shi ma yana ta yabawa Alhaji Salisu Kaura din yana ta yabawa Alhaji Aminu Marafa shi ma yana ta yabawa Ga iyayen amarya ai dole in zo in gaida ko Hajiya Jamila tabbas dai tana ta yabawa Maman Momi ita ma dai na ga tana ta yabawa Maman Fat ita ma dai na ga tana ta yabawa Yayan ni gun amarya dole zan gaida ko Anti Shafa Anti Hadiza duk suna ta yabawa Anti Shamsiya Saifullahi suna ta yabawa Alhaji Malam Lukman yana ta yabawa Kannai na amarya ai dole da yin zo in gaida ko Malam Awaisu Aishi ba yana ta yabawa Ga na Jau da Fahatar Saudata duk suna ta yabawa Abokane gun ango dole sai kuɗe bo shoki Na shaida wanga biki ai namu ne mun shoki Tashi yaro su a gadon Allah ka yau takawa Shamsu na bado don Allah kai ma ka zo kai juyawa Ga Aminu Turaki don Allah ka zo kai takawa Mutarima ne don Allah ka zo kai yau takawa Zayya Sirajo don Allah ka dan je juya Yawal Garba don Allah ka zo kai yau takawa Samunu dan kasuwa shi ma yana takawa Shamsu Malam din shi ma na ga yana takawa Ayo bazar gadon shi ma na ga yana ta yabawa Iya sirkiri dan Allah ka zo kan yau takawa Wanga biki ai na aune sai kubar togewa Dole ne Eminence mai waka yau ta masoya Zubairu Zubi ya zama ango Farida ta zama amarya Ni na sani lokaci in ya zo ma a dole ka yo aure Kawai na amarya dan Allah ku kwaso shoki Saudatu Musa ita ma na ga tana takawa Bara'atu Marwa wani dai ita ma tana juyawa Zulfa'u Idris ita ma tana takawa Huraira mai nasara ita ma na ga tana juyawa Maryam Kulliya ai ita ma tana takawa Fatima Habibu ai ita ma tana juyawa Maman Safinat ai ita ma tana takawa Asama wa Abubakar ke makiyo takawa Farida Yakubu dan Allah ki zo kiyo takawa Khadija Lawal dan Allah ki zo kiyo takawa Wanga biki ai na mu ne sai ku bar togewa Dole ne Eminence mai waka yau ta masoya Zubairu Zubi ya zama ango Farida ta zama amarya Ni na sani lokaci in ya zo ma a dole ka yo aure Yan uwa da abokai barka sanni da sauka Wanga biki ai na mu ne dole ai mana barka Yan uwa da abokai dangi na ga duk sun sauka Yabo zane ni am nazari nake ta yin waƙar ga Dole ne Eminence mai waka yau ta masoya Zubairu Zubi ya zama ango Farida ta zama amarya Ni na sani lokaci in ya zo ma a dole ka yo aure Dole ne Eminence na yi waƙa a yau ta masoya Zubairu Zubi ya zama ango Farida ta zama amarya Ni na sani lokaci in ya zo ma dole ka yo aure Dole ne Eminence na yi waƙa a yau ta masoya Zubairu Zubi ya zama ango Farida ta zama amarya Ni na sani lokaci in ya zo